malamin tafsirin alkur'ani suka ce 'yan ta'adda ke 'yan tawaye masu kashe zubar da jinin bayin Allah a yi farmaki akan dukiyar bayin Allah a hana su zaman lafiya an yi kattalu Allah ya ce a karkashe su ba kuna jin 'yan ta'addan bayan su har live suna fita? Su ma an karkashe musu mutanensu a'a an kori mutanensu ba irin wannan dalilan suke kawo ba waɗannan da kuke yin kawo su suka kashe muku mutanenku su suka kashe muku mutanenku a musulunci idan wani ya kashe maka ubanka ba da maka je ka samu ubansa ka kashe ba da ma mutum ya kashe ma ɗanka kai kuma ka je ka samu ɗansa ka kashe ai wadda ya yi laifi shi ake abin wannan jini da yake hannunku na yara da mata da barrantattu wannan jini yanzu ka iya zuwa ka gaya ma Allah cewa kuma an kashe ku ne yasa kuka kashe waɗannan da suke hannunku kuke gana musu azaba kuke karɓan kuɗin fansa a hannunsu su ne suka kashe muku mutanenku ai duk abin da sauƙi tun da akwai alkiyama kuma wallahi ina gaya muku idan har akwai a cikinsu wadda wai ya ɗauki makami ne saboda cutar da jama'arsa da 'yan uwansa galibinsu duk barayi ne kawai karka ɗauka wani abu barayi ne kuɗi suke karɓa a hannun mutane idan akwai wadda zafin abun da aka mishi yasa ya ɗauki makami wallahi kaso mafi yawa zallan barayi ne kawai sana'a ce to amma dai komai ai da ƙarshensa duk abin da turji zai yi abin da shekau yayi ne ba zai yi ba ba zai yi ba duk abin da turji zai bi sai abin da shekau yayi ba ya zama tarihi ya zama tarihi a je zuwa dukanmu dai Allahnmu ɗaya amma dai abinda za ka tambayi kanka waɗannan ƙananan yara da ake ƙona su waɗannan mata da ake ƙona su ko yaƙi aka fita yaƙi da ake yi don ɗaga kalmar Allah ana kashe mata a ciki ana kashe ƙananan yara to haka ne annabi ya ce la zawalu duniya ahwanu ala Allah min qatl rajulin muslim duniya a kawar da ita duniyar ba duniya an yi kansilin duniya an soke ta ya fi sauƙi ma Allah akan a kashe mutum ɗaya mutum ɗaya aje zuwa haba mana ai sai wataran an wayi gari wadda ya san su ma ya mutu wadda zai ce shi ya san wane ma ya mutu an kashe maka 'yan uwanka kaje ƙauyuka kana tattara yara da mata da barantattu wadda wani damuwansa ya je ya yi noma ya ci abinci shi ya kashe maka 'yan uwanka ka je ka nemi wadda su kashe maka 'yan uwanka ba akwai fa wadda
bayan sun yi a ƙananan yara ɗiba suka yi suka zuba wa karnuka. To shi yaron da kuka ba wa kare ya ci me muku? Me muku? Shi me muku? Me muku? Haka ne, wata mota da suka taɓa tarewa suka cunna mata wuta. Ai an samu waɗansu da suka rage wadda daga ƙarshe waɗansu sun murmutu. Mata sun fi yawa a cikin mota. Kunna musu wuta suna ihu. Wata motar ta 'yan kasuwa ne sun fito daga kasuwa za su je a yi kwanton ɓauna a buɗe mata wuta. A buɗe mata wuta. Wannan duka cikin al'umma ne. To abin da yake da sauƙin, su waɗanda kuke kashewan bayin Allah ne ba bayin gwamnati ba ne. Shi kuma Allah yana kallo. Ba wadda yake goyon bayan a zalunci wani. In an zalunce su, ai zalunci ne. In an zalunce su zalunci ne, amma ka tashi ɗaukar fansa ka je kan wadda bai ji ba bai gani ba, kuma ka ce wancan laifin da aka makan shi ne ka ɗauki fansa, wannan zalunci ne, ƙarya ne. Allah ya samu dace. Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kar ku yi fasadi a bayan ƙasa bayan an gyara ta, ku yaɗa ba. Shine Allah ce an yuqattalu, a karkashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqatta aydiyahum wa arjuluhum min khilaf, ko a yanke hannayensu da kafafunsu a sabe, aw yunfaw min al-ard, ko a kore su a cikin ƙasa. Zalika lahum khizyun fid dunya. Wannan kuma kaskanci ne da Allah ya dora musu tun a nan rayuwar duniya. Wa lahum fil akhirati azabun azim. Allah ya ce a lahira suna da babbar azaba. Saboda haka yana daga cikin fasadi a bayan ƙasa zubar da jini. Yanzu gashi nan duk kusan manyan garuruwan mu jihohin nan yana da wahala ka samu 'yan kwacen waya, faɗan daba da makamantansu. Da rana za a zo a sussoki mutum da wuka. Da rana za a zo a soki mutum da wuka. To duk abin da ya shafi jini malam, a laifi abin da ya shafi jini, dama abubuwa ne guda uku. Ɓangaren alaƙarka da Allah mafi girman laifi shirka. Ɓangaren alaƙarka da bayin Allah mafi girman laifi shine kisan kai. Laifin da za ka yi wajen alaƙarka da mutane shine ka kashe wani. Ba laifin da za ka yi a cikin mutane mafi girman kisan kai. Tsakanin